shugabancin da da baka koyar ba. Allah kai ne ka gaji mulki ka kago bayi, na sharika da komai na nufa da ikon ka rabu da ke. Cikin isar ka ne ka fitar da sufa da zafi sannan ga sanyi, taimakar ni na yi aiki a cikin lamunin ka ba dan ni ba. Salati mafi girman daraja kanin ka ga wanda kake so, wanda shi ka bai dukan matsayi shugaban da bai waso so. Salatin kasa da sabai har ahali ilahu ina so, a samun ladifa faɗo ma'azzahara mafi kyan duba. Salamu alaikum mai saurare ka ban aran kunnanka, ka ji yadda annabi ya shugabancinsa ne ina roƙonka. Na san idan ka ji za ka yi koyi da yadda ya yi ba na shakka, za ka samu sarki sannan halitta ba za ta kuka da kaiwa. Bara ka ji shi mulkin duniya aka ba shi domin ya kai, ya yi shugabanci da gaskiya adalin da baya san kai. Kulawarsa kan al'umma ba dare rana har awakai, ya bai wa kowa haƙƙinsa tsaya ba gamawa ne ba. Fada da cikawa aikinsa ne kuma ba ya kyarar kowa, yana jawo al'umma ta jikinsa don ya yi ganowa. Dukkanin abin da ya dame su hawayen su yi sharewa, baya ware mai shi kuma rashi karamin su kuma babba. Yana haƙura da buƙatar kansa don taimakon mabuƙaci, sannan yana zaga al'ummarsa don ya fidda kowa kunci. Ko da rahan bai kwana da shi sannan yake iya wanci. Kwarai shugaba ka iya mulki da biyun ka ba a samu ba. Dan uwa idan ka zama shugaba da annabi za ka yi koyi, ko da mulki na cikin gidanka ne da ya zame maka nauyi. Dan uwa kowace mu'amala za ka duba rayuwarsa na biyu, dukan matsayi ya zarce shi amma al'ummarsa yake